Domin samun sabbin shirye-shiryenmu, ka danna subscribe kyauta sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma dai ni ce taku Alpha Charles Borno. Ina son yi magana akan kula da nono, ko da shike this is not the time I'm supposed to talk about it, but I decide to. Mata, ina son mana magana ne akan nono. Mata, ya kamata a ce kowace mace ta san ya take kula da jikinta, musamman nonon nan. Mata, kun ga wannan nonon? Kuna dai ganin nonon nan? Akwai namijin da baya da sha'awar komai a jikin mace, amma nono kaɗai zai sa ya so ta. Kula da nonon nan yana da muhimmanci sosai. Amma mace, kina mace wai zaki bar nonon ki, duk nono ya biya zube ya koma kamar slippers? Me amfanin kula da jikin to? Kuma sai kina claiming cewa kina kula da jikinki? A'a, gaskiya wannan ma bai dace ba. Don kun san ni ina gaya muku gaskiya. Bai wani dace ba malama ki kula da nononki ya daddago, idan ma kina so nonuwanki su cicika kamar yanda mai gidanki yake so, domin ki dinga ba shi sha'awa a kowane lokaci. Daga kin sa irin English ways din nan, nononki ya nuna, zaki ga yana sha'awanki. He just want to feel you close to him. Ya kamata mace, mata, ina son kowace mace da za ta kalli wannan video din ta taba nononta ta ji. Irin wanda nonon ku ya zuzzuben nan, ki taba nononki ki ji in har yanzu akwai kullutu nan, akwai hope. Akwai maganin da nan ba da dadewa ba zan kawo muku, wanda zaki amfani da shi da yardan Ubangiji. Nononki zai taso, nononki zai tashi, nononki zai cika, nononki zai girma zuwa iyayen da ke so, sai ki bar amfani da shi. Nononki zai koma kamar 'yar shekara 10 zuwa 13. Na gode. Allah ya taimaka.